To zango game da tambayar ka a game da cewa wanda aka yi mukabala da shi ya tuba, to in aka bi abin za a ga abin da ya faɗa ba tuba ba ne, cewa kawai ya janye, to ba a gane abin da ya janye ba. A musulunci sharaɗin tuba uku ne: mutum ya yi ladama akan abin da ya aikata, sannan ya yi niyyar ba zai ƙara yi ba, sannan in yana cikin yi ya janye. Babu inda ya ce ya yi kuskure a cikin maganar tasa, wanda ku abin da aka nema kenan. Wannan abin da ya yi kuskure ne, bai nuna inda yake ba ya yi kuskure. Da kalmar ya yi kuskure zai faɗa, sannan mutane za su ɗauka cewa ya tuba. Don haka babu inda ya tuba. Sannan abu na biyu, a zagi na manzo sallallahu alaihi wasallam babu tuba. Ba a tuba idan an zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, don ba wanda yake da ikon yafe haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai ya kamata ku je ku samu, ku bincika, su yi cikakken bayani. Mu dai abin da muke faɗa shine za mu rubuta report, muna rubuta gwamnati report na abin da ya faru, kuma za a ji abin da gwamnati za ta yi. Wannan kuma ya rage mai girma gwamna ya ɗauki abin da ake ganin shine zai fi alfali ga al'umma, ga jama'a. Daga ƙarshe ina kira, mun fara jin motsin kada waɗansu su ce za su ɗauki doka a hannunsu, ko su je su rushe gida, ko su je su ƙona gida, ko su je su kashe waɗansu, ko su, wannan ba daidai ba ne, kuma gwamnati ba za ta yadda ba. Duk wanda aka kama da laifin yana ƙoƙarin tada fitina a nan jihar nan saboda wannan, to ba za a yadda ba. Don haka za a jira gwamnati ta yi hukunci.